Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Allah ya sa abin da muke karantawa ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Bi iznillahi wa bi aunihi, yau za mu fara karatun littafin balagatul wadiha a takaicen takaitawa kamar da yadda muka saba. Bayan mun gama littafin sarfu na ɗaya da na biyu, to sai na ga ya kamata a ce mun fara littafin balagatul wadiha, amma ba za mu yi bayanan sosai, ba za mu tsawaita bayanan ba, insha Allah, don ya zamanto mai saukin fahimta in Allah subhanahu wa ta'ala yarda. Sannan kuma ba za mu fara tun daga mukaddiman ba, saboda duka bayanai ne wanda aka yi wanda duka dai an yi mukaddima ne don mutum ya fahimci balagar duka. So ina kyautata tsammani idan mutum ya fahimci ya karanci bangarori na balagan guda uku wanda za mu yi bayani akai, to in Allah ya fahimci balaga ko da ba tare da mukaddiman ba, saboda mukaddiman za ta ɗauke mu tsawon lokaci ba kaɗan ba, kuma ba kowa ne ma zai iya saurara ta ba. Amma gunda in aka ɗauki tafi kawai aka yi bayanai a takaicen takaitawa, to ina ga zai fi insha Allah. Kamar yadda dai muka sani, balaga ilimi ne wanda yake matukar muhimmanci, ilimi ne wanda shi ma yake hidimta ma Qur'ani, wanda an fito da balaga ma daga a cikin Qur'ani, saboda Qur'ani cike yake da balaga da fasaha. To a ciki shi yasa malaman suke cewa ma bai kamata mutum ya tafsirin Qur'ani ba idan har bai da ilimin balaga, na Qur'ani, bai kamata mutum ya yi tafsirin Qur'ani ba, saboda ko shakka babu za a iya samun kurakurai masu yawa. To Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Mu ma dai ba wai mun iya bane, amma dai gwargwado dai an bi malamai aka yi mana bayanai, iyakan iyawa aka yi mana bayanai, muka fahimci abin da muka fahimta. To wannan abin da muka fahimta ɗan kaɗan ɗin shine muke so mu gabatar da, wala Allah kila zai fa'idantar da wasu wanda suka fara ire-iren mu, wanda suka fara yanzu insha Allah. Wanda suke manya kuma akwai littattafan da yawa ga su nan an karanta da yarurruka daban-daban, kaga za su je su yi wannan kuma su kara mana bayani mu ma akai insha Allah, bi idhnillah wa bi auni. To Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Kamar yadda muka sani, ilimin balaga ya kasu kashi uku. Na farko akwai ilmul bayan, sannan na biyu akwai ilmul ma'ani, sannan na uku akwai ilmul badi. To duk abin da za a ce balaga ba a fita daga cikin wayannan. Idan aka ce ilmul bayan shine wanda littafin balagatul wadiha ya fara, ko shine ya haɗa da tashbih da nau'ukansa gaba ɗaya, ko tashbih da mursal da mufassal da mujmal da dimni da tamthili, sauran tashbihat duka sun shiga cikin wannan, sun shiga ciki. To da haka ilmul bayan shine wanda aka fara da shi a nan, ko yawa karkashin akwai tashbihi da nau'ukansa kamar yadda muka yi bayani, sannan akwai isti'ara da nau'o'insa, ko istihara, makaniya, tasrihiyya da sauransu duka, sannan alkinaya. Wannan shine ilmul bayan kenan. To sai ilmul ma'ani, bangare na biyu kenan na balaga. Karkashin sa akwai al-khabar wal insha, akwai kuma al-fasl wal wasl, akwai al-ijaz da kuma al-itnab da musawat duka. Sai kuma ilmul badi, akwai karkashin sa akwai muhassanatul lafziyya, akwai muhassanatul ma'nawiyya da sauran asali, usulubul hakim da sauransu duka, yawa da su tauriya da muqabala da sauransu duka. To su ne karkasuwan balaga. To malam ya fara da ilmul bayan, ilmu al-bayan, ko ilmul bayan malam ya fara da shi. Wasu littattafan za ga ba sa farawa da ilmul bayan din, tunda kusan shine wanda ya fi wahala cikin ilmin muka, to wasu ba sa farawa da shi. To ilmul bayan malam ya fara da tashbih. Idan aka ce tashbih shine kamanta wani abu da wani abu, saboda yadda suka yi kama a cikin wata siffa ko kuma cikin wasu siffofi. To alƙa'ida, muna nan dai yadda muka fara, za mu karanta ka'ida, daga nan sai kuma a dawo a karanta abin nan, mu karanta amsila. Alƙa'ida malam ya ce at-tashbih shi tashbihi
bayanun idan aka tambaye ka ma huwa tashbih shine bayani anna shay'an cewa wani abu au ashiya ko wasu abubuwa sharaka da ghairaha sun yi tarayyan wasansu fi sifatin a cikin wata sifa au aksar ko kuma sifofi da yawa. To ana yin tashbihi ne bi adatin da wani kayan aiki ne kamar irin su kaf da sauransu. Hiyal kaf ga sunan malam yace akwai kafun au nahwiya da makamancin su kamar su irin su ka'anna da mislu da sauransu. Malfuza akwai tashbihi wanda ake faɗa a lafazi a baki kenan au malhuza akwai kuma wanda za a hararo a cikin sentence ne za a gano kai kamar fa tashbihi ne ake so a yi a cikin wannan da haka za a gano tashbihi ko to sai arkanu tashbihi rukunan tashbihi malam ya ce arkanu tashbihi rukunan tashbihi guda 4 wanda ba a yin tashbihi sai da su ko yawa hiya abu na farko al-mushabba za a samu al-mushabba wanda aka kamanta wal mushabbahu bihi wanda aka kamanta da shi wa yusamma yan tarafai tashbih wannan sune ake kira bangarori biyu na tashbih sune kawai bayan da za a yi tashbih ba tare da ɗaya daga cikin su ba ana share ɗaya ya zama to isti'ara ko yawa wa adatu tashbih akwai adatu tashbih abinda ake yin amfani da su kamar irin su ka'anna kafun da kuma ka'anna wa wajhu shabahi sannan kuma akwai wajhu shabahi inda sifan da aka yi kamanceceniya a cikin ta kenan ويجب أن يكون أقوى وأظهر في المشبه به منه في المشبه shi wajhu shabahin din abin da aka yi tarayya siffan da aka yi tarayya ya zamanto wajibi ya zamanto ya fi ƙarfi da bayyana wajen mushabbahun bihi sama da mushabba idan na ce kai kamar rana kake to kai ne mushabba rana ita ce mushabbahun bihi to wajen siffan da kuka yi tarayya wajen haske to dole ne ya zamanto na ranan ya fi naka shine abin da yake nufi kenan to ga al'amsila ga misalai qala al-mu'arri fil madi mu'arri ya faɗa fil madi a cikin wanda yake yabon sa yake cewa anta kashamsi fil diya kai kamar rana kake wajen haske wa in jawasta kiwan ko da ka fi tauraron kiwan fi uluwil makan wajen ɗaukakan wuri to kaga anta din shine mushabbahu kaf shine adatu tashbih ash-shamsu shine mushabbahun bihi fi diya wajen haske shine fiddiya shine wajhu shabahi yawwa to sai wa qala akhar yake cewa anta kallayth bi shaja'a kai kaman zaki ne kake wajen shuja'a wajen jarunta kaman zaki kake wajen jarunta ko sannan wal iqdam da kuma wajen yin gaba din nan haka wajen sufa haka yawwa wasayfi kaman kai kuma kaman takobi kake fi qira'il hudud wajen fuskantar musibu wajen keta musibu shiga musibu kamar takobi ne duk sanda za a yi yaki in an kai tsara da shi za a tare da shi za a kai da shi za a tare da shi har ya kare to haka kake wajen jarunta kenan to kaga nan adda mushabbahu ko kai ne wanda aka kamanta kenan kafu din shine adatu tashbih allaythu shine mushabbahun bihi fi shaja'a wajen jarunta din shine wanda shabai inda suka yi kamanceceniya din to kaga na zakin ya fi na shi mutumin da ake yabo kenan sannan wasaifi din nan shi ma dai ma'ana anta kasaifi fi qira'il hudum sai aka share anta da kafin din duka to kaga shi anta na farkon nan shi ma mushabba sannan a kafu din nan shine adatu tashbih asaifi shine mushabbahun bihi fil qira'il hudum fi qira'il hudum shine wajhu shabahin kenan wa qala akhar wani yake cewa ka anna akhlaqaka fi lutfiha wa riqqatin fiha nasimus sabahi kai ka ce halayen ka fi lutfiha wajen taushin sa wa riqqatin da dai duka saukin sa yanda yake nasimus sabahi kai ka ce zaka ce sanyin iskan asubahi inda halayen ka suke da kyau kamar iska mai daɗi wanda yake zuwa da asubahi din nan kaka halin ka yake to kaga ka anna adatu tashbih akhlaqaka shine mushabba ko sannan nasimu subahi shine mushabbahun bihi fi lutfatin wa fi lutfiha wa riqatiha shine wajhu shabahi kenan to sai qala akhar sai dan yace ka annamal ma'u kai ka ce ruwa fi safa'in wajen kyau wa qad jara alhali ruwan nan ya tafi za'ibul lujain kai ka iya cewa kaman azurfa ne wanda aka narka wanda aka gyara aka narka shi yanda yake haske to kaman haka ruwan yake
to kaga ka anna adatu tashbih alma'u shine mushabbahun ko za'ibul lijaini shine wajhu shabahi ai shine mushabbahun bihi fi safa'in din nan shine safa wajen kyau shine wanda ya zama to wajhu shabahin kenan ko to yawa kaga wannan shine mushabbahun kenan kamanta wani abu da wani abu saboda sun yi tarayya a cikin sifa guda ɗaya ko sifofi guda biyu za ga akwai shi a cikin Qur'ani da yawa ko amma sifofin baya zama to 100%. Masaluhum kamathalil ladhi istawqada nara kullama adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahu fi dhulumatin la yubsirun. مثلهم كمثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله. to kaga duka misalai da yawa Allah subhanahu wata'ala yayi a cikin alqur'ani wanda duka mutum ba zai fahimci ma'anan da kyau ba sai dai inda balaga ko inna Allah la yastahi ay yadriba masala ma ba'udatan fama fawqa ko yawwa fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqq min rabbihim wa amma alladhina misalai da yawa masalul ladhina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rih fi yawmin asif ayyukan su ko to masalul ladhina yunfiquna amwalan fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba ko ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر الله سبحانه كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل. duka tashbihat din suna nan a cikin Qur'ani da yawa. In mutum ya fahimci tashbih to zai fahimci sakon yadda ya kamata. Kuma nan za mu tsaya insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.